idan samu yake ba billahi nabi idan samu yake ai kullum kai ya ba shi ya ba kai in ba mu ta koyi da mu shi ne ba ba dole da motsawa ha kai ne mai kasa wannan kai da kogo ce ina da shagon da kogo tashi da da bana ba da yi da bani ya mu na ana da sai ya ce garan kai sai ya sai ba kai wallahi shagon da kogo tashi ya kai kaza ka sani ba akwai da kanka wallahi ka sani akwai da kanka da kogo ce ina ne da kogo ce ina ne da kogo ce ai kuma ya kai ina ne dore da kogo ce dore ko ka kara ne ko ya rama ko ka kara ne ko ya rama garban nan la ilaha illallah ana da sai ya yi gara in kai sai ya sai ba kai yanzu ai ko ba dai da babu ne amma mun san dai da babu kasancewa garban nan da kogo ce ai ba ya san ya kuma ne wallahi ya kamata ka dole rama ko karame ina ne shagogar kullu saji da kogo ce garban nan ai kullum bro bannan da jirme kasa ina ne ana da ina ne shagogar kullu saji ai kullum gar kogo ce ina ne shagogar kullu saji ai kullum gar kogo ce an yi aiki bro bannan kai ana da bro ba ya samu wallahi ya samu ko ba ana da ita sai mu wai ba kai na igara ka da ya alƙalin wasa ya ce ya